mun san da wannan. Ko kuma a shi alinu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000. Mun sani ba ƙarya bane ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting. Yaran tsofaffi ne, na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2,000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin da ya kamata sujjada, na ce nawa ake biyan su. Da bakinta ta ce gashi kuma na bincika na ga hakan dai. Haba mun san wannan maganan man, ku bar tsohuwa ta zauna lafiya. Wannan da gaske ne, ba ita kadai bace ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim in dai zai fito a sin 1, 2 ne 3, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2,000, 3,000.